Jama'a Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da yau, sannunku da sake kasance da mu a daidai wannan lokacin. A yau za mu fara karanto muku sabon littafi ne mai suna Amatullah 'yar Baba, wanda Basira Abdullahi ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Sai dai, kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Amatullah 'yar Baba kashi na farko. Momi, na shiga uku. Kun fa idona, wayyo Momi. Momi da ke zaune a babban falo mai kyau da tsari na bugawa a mujalla. Da sauri ta tashi har babban wayan tana faɗo a ƙasa ta isa ɗakin da zazzaƙar muryar nan ke fitowa. Tana shiga da toilet da ke ɗakin ta shiga da saurinta ta isa gun kyakkyawar budurwa fara tas. Za ta yi shekaru 18 zuwa 19 da wai take da tawul iya cinyarta. Mummy ta kama ta wanke mata fuskanta tas sannan ta dube ta da kyau ta ce, buɗe idanun naki auta. Yar budurwar ta buɗe dara-daran idanuwanta da suka yi jajir fuskar nan ta yi jajir abin ka ga farin mutum. Subhanallah, me haka auta? Kin ga fuskan ki kuwa? Yarinyar ta fashe da kuka mai ɗan sauti wanda kana kallo ka san na shagwaɓa ne. Mummy ta kama da suka fita zuwa da room. Ta zaune da ita akan gado ta ɗauko ruwa zamzam ta sake wanke mata fuskan. Tana rarrashinta. Mahaifiya da daɗi. Har kusan 10 minutes sai saukar numfashinta Mummy ta ji alamar ta yi bacci kenan. Ta gyara mata kwanciyar ta haɗi da rufe ta da bargo ta shafa kanta. Sa'annan ta ce, Allah miki albarka Amatullah. Fita ta rufe mata ɗakin a falo ta samu wayar ta tarwatse a ƙasa. Ta kwashe ta ci gaba da kallon da take yi. Assalamu alaikum. Amin wa alaika salam. Mummy ina wuni? Lafiya ƙalau Asma'u. Ya gida? Ya umman taku? Lafiya ƙalau Mummy. Ke kaɗai ce a gidan ina Amatullah? Tana ciki bacci take ko Mummy? Bara na same ta. Tana gama faɗa ta nufi sashen amma. Asalin amana Husna ta tsaya da ganin Amatullah ta ɗaiɗaiɗai a gado tana sharar barci. Gashin ta ya baje duk ya rufe mata fuska daga ita sai bare da fan tawul a gefe bargon rufan a ƙasa. Husna riƙe haɓa ta ce, na shiga uku ne Asma'u. Amatullah da bai san ki ba da na ce gamo na yi. Ta ƙara takun Amatullah ta daka mata duka a cinya. Momi, ke ni ce fa matsaciya. Amatullah ta murtuƙa fuska ta kwaɓe ta da alamar shagwaɓa ta ce, Husna ce, da zafi fa kika da ke ni kuma ba ni da lafiya. Husna ta kwashe da dariya ta ce, oh Amatullah, me ya same ki? Ina wanka fa kun fa shigan ido, amma ta faɗa a shagwaɓe. Husna ta sake kwashe da dariya bayan ta tsakaita ta ce, ayya, yi soyi ban sani ba ai. Sai na faɗa wa dadi. Na ce, kin doke ni. A'a, haba, yaushe muka fara da ke haka? Cewar Husna, to ai na ji zafin dukan ne. Amma ta faɗa, kin ga. To zo ki rama, Husna ta faɗa. A'a, Husna ce, na haƙura. To tashi ki shirya mu tafi. Tashi ki shirya mu fita wucin. Habawa, sai ga Amatullah ta wutsilo daga kan gadon. Ta ɗauki tawul ta faɗa toilet. Wanka ta fito gaban mirror ta je ta shafa cream. Ta sa farin kwalliya idonta ta gyara gawarta ta shafa humra a jikinta. Pink lip gloss ta sa a leɓenta. Wow, ta yi kyau sosai, kamar a sace ta. Kayan da Husna ta ɗauko mata su ta sa wani yadi ne mai adon red and white. An yi ɗinkin doguwar rigar daga sama zuwa ƙasa. Ƙirjinta ta kama ta, sauran a buɗe fele kenan. Ta ɗauki mayafinta da plain short ja ta yafa belt ɗin a kanta, wadda ta ɗauka Infinix Hot S. Husna ce, let's go. Cewa amma, wow, amma na, you look beautiful, thanks, but you are not that you look more beautiful than me. Husna ita ma kalan shiga Amatullah ne a jikinta, sai suka fito sassis. Kasancewa suna matuƙar kama da juna, bambancin su Amatullah dimple biyu ne da ita, Husna kuma ɗaya, kuma Amma ta fi Husna haske sosai. Suna fita babban falo suka samu Mummy a nan. Inye, 'yan biyu na, komai naku especially kun yi kyau. Sai ina haka, ko fitar ne cewa Mummy suka amsa a tare. To Allah ya tsare hanya, kar kuma a yi yamma.
insha Allah mommy. Suka fita, Husna ta ja mota, mai gadi ya buɗe gate, suka lula hanyar bypass. A cikin mota Husna ce, na'am amana. Husna ce, mu je gidan su anti. Wata antin? Husna ta tambaya. Anti Basira mana. Amma ta ba ta amsa. La, babu ruwana. Kin san yaya ce mu daina zuwa gidan akai-akai ko? Kuma kin ga 2 days kenan da zuwa gidan. Martanin Husna kenan. Please Husna ce, Allah ɗazu ta kira ni a waya ta ce mu zo mu raka ta bikin ƙawarta. Wai ba ta son zuwa ita ɗaya. Cewa amma, oke shi kenan. Ye, plus amma ta kai wa Husna sumba a kumatu. Saka kwashe zare a daidai za su shiga wani babban gida. Husna ta yi hon, mai gadi ya buɗe gate. Suka shiga yana ɗaga musu hannu. Wuri ta samu ta yi fashin, suka fito suka shiga babban falon gidan. Assalamu alaikum, suka yi sallama. Amin wasalam. Oh yo my lovely sister, you are welcome. Cewar wata kyakkyawar budurwa chocolate colors za ta kai kimanin shekaru 22. Ta sha ado ta yi kyau sosai, rungume ta sai duka suna dariya. Gaishe ta suka yi ta amsa tare da cewa, yauwa, ku je ɗakin Hajiya ku gaishe ta, mai mata sallama sai mu tafi ko? Sai shiga sun gaishe ta kyakkyawa da bisu ta jisuwa farasu. Suna kama da wannan budurwar sosai, hasken fata kawai ta fita. Sun gaisa da fara'ar ta har tana tsokana su suka tashi ta raka su da addu'a. Suka fita. Husna ta ce, anti a motar ki za mu tafi ko? To mu je a motar nawa. Amma ɗaya ku za ta direban. Amatullah ta ja motar suka fita sai Topton Hotel. Wurin ya yi kyau, an ƙawata shi sosai da adon sky blue and navy blue. Ga amarya da ango sun sha ado da tsadaddun tufafinsu, suka samu wuri suka zauna. An fara shagalin biki, aka kira anti Basira ta ba da tarihin amarya. Kasancewar ta ita ce babbar friend ɗinta. Ta fito da takun ta ɗaiɗaiɗai ta amshi speaker ta yi sallama tare da addu'a ta ba da tarihin amarya kamar yadda aka buƙata. Ta koma mazaunin su. Aka kira abokin ango, shi ma ya ba da tarihin ango, aka ci gaba da shagalin biki. A kira anti Basira ta ɗan taka bayan ta koma mazauninta. Suka ji DJ Sufa yana faɗin, 'yan biyu ƙannan amarya ku fito ku taka naku rawar. Anti Basira ta fahimci Husna da Amatullah yake nufi, da ta ce, kun ji wai ku ƙannan amarya ku fito. Amma ta ce, sab, mu kan ba ƙannan amarya ba ne, wannan baƙar kamar Amina Aliyu. Husna ta ce, da ma dai ƙannan angon ya ce, kin ga shi fari ne kamar Amatullah. Anti Basira ta mutuke fuska ta ce, to bara na je na ce wa dijan ku ƙannan ango ne ba na amarya ba. Amma ta ce, yauwa, yasa nake son ki anti. Dalla, to ba zan je ba, kuma ku tashi kafin ranku ya ɓaci. Suka tashi suna tun zuwa baki kamar na Zainab Muhammad Anka. Las, tsakiyar fili suka shiga DJ ya saka musu waƙar Fresh Abdul mai taken Hot Boys. Haba, nan suka fara suka fara ruwan kuɗi bugun Abuja. Abin sai ya zama kamar gasa. Bayan waƙar ta ƙare, Husna ta je gun DJ ta kafi speaker ta ce, Miss DJ, na ji kana ce da mu ƙannan amarya ko? To mu ba ƙannan amarya ba ne, na ango ne. Da haka ka kiyaye. Ta jefa masa speaker. DJ ya saurin tafiya ya ce, ai haƙuri 'yan mata. Bayan sun koma mazauninsa, Anti Basira ta ce, Husna dama ke ma ba kya ji ko? Ana yabanki da sallah kin kasa alwala. Amma ta shagwaɓa fuska ta ce, Anti mai ta yi kuma? Basira ta kace ta da cewa, ke ga Allah rufe man baki a nan, ko na fasa shi a nan. Anti ki haƙuri kake fasawa, amma na baki please. Cewa Husna, marasa kunya kawai. Hai, ƙannena, ya naga fuskan ku ba ka nuna kamar ba bikin babban yayan ku ake ba. Suka ɗaga kansu su duka wa za su gani? Ango ne tare da amarya ta ba musu a fuskokin su. Amma ta ce, yaya, anti ce take wa Husna ci faɗa. Husna ta yi ta ce, kuma wai za ta fasa amana baki. Ango ya da haɓa kamar da gaske ya ce, to ikon Allah, to ki antinmu laifin mai suka yi maki. Basira ta ce, ango kenan, ka sha ƙamshi. Ya katse ta da cewa, malama ba abin da na tambaye ki kenan ba, ki bani amsa ko na fasa naki bakin kafin ki fasa na sista na. Ya faɗa yana sake ɗaura fuska. Amma ta ce, la, antin za ka fasa baki? Lallai kuwa da mun tsire black amaryan nan taka ido. Basira ta ce, ke Amatullah zan da ke ki fa. Husna ta ce, ki haƙuri anti. Amarya dai ta sha'a kamar za ta fashe. A fusace ta ja hannun angon da suka yi gaba.
Haka dai aka gama taron su ne suka tafi. Sun je gidan su Basira suka ɗauki motar su. Sai gida don yamma ta yi. Wannan kenan. Ƙauyen Anka. Wata ƴar kyakkyawar budurwa na gani a guje gudu take ba tsayawa. Ta faɗa wani plant house ne. Ba za ka taɓa zaton a ƙauye ba ne. Ta faɗa ɗaki dum kake ji ta rufe ɗakin har da saka lok. Tsohuwar matar da ke zaune tsakar gidan ta tashi tana sallami tana tafa hannu. Take cewa wani Hassatu yau ƴar baba an yi halin kenan. Kafin ta rufe baki ta ji ana kwaɗa sallama tare da banko ƙofar gidan. Wata mata ta shigo ƙatuwa da ita tare da yaron ta duk jikin yaron garin tuwo ne. Matar cikin masifa tana kallon tsohuwar take cewa wallahi Hajiya yau mai hana na kirɓa yarinyar nan sai rafi. Haba yarinya ta zame min annoba a gari. Kullum na aiki yawo na markaɗe sai ta tare su a hanya ta yi min asara. Hajiya ta ce a'a dakata Saude kar ki sake kiran ƴata da annoba. In dai garin tuwonki ne zan baki. Maganar kirɓar min Amatullah bata taso ba. Garinki in dan garinki ne kawo na zuba maki wani. Saude cikin masifa tana wani girgiza kai ta sake cewa awo dama ke kika ɗaure mata gindi take tsula tsiyarta a ƙauyen nan. Yarinya kamar ƴan aljanu nuna ayar da ita. Hajiya ta ce ungo gagarinki ƴar jan uba ki fa a kira ki da aljana ba da wannan mummunan fuskan taki ba ki za ki kira da wani aljani. Yi ba fuskan ki duk zunubi da wata ya mata yawa da wata kira taki uwa wata uwa samudawa. Saude fa ta shaƙa ta harzuka ta siffa masifa. Hajiya ta share ta ta tafi. To ki fito mara kunyar banza ga tsokana ga tsoro uwa fara kura. Hajiya ta faɗa yarinyar ta fito tana tunturar baki. Wow, masha Allah, gaskiya hanyar ta haɗu. Tabbas ta ci a kira ta da aljanna saboda kyanta, kuma ta ci a kira ta na rana don fara ce ta fatar ta har sheƙi take yi kamar ba ƴar ƙauye ba. Ga ido ga hanci, dimple ɗinta biyu bakinta pink kamar ta sajen baki pink. Ido na murza na sake murza su na ware na sake kallon budurwar na a tsorace na ja da baya cikin firgici na ce what Amatullah Beni me ya kawo ta a ƙauye? Amatullah ta fito tana tunzura baki. Gaskiya ta haɗu ƙarshe da rarraye ta an rufe shafin wasu kyawawa. Don ita ce ta las. Hajiya ina abinci na ina jin yunwa cewar ƴar baba. Hajiya ta ce aikin kenan daga kin yo tsokanar ki sai jin yunwa. Ki bawa ciki abinci ki bawa ƙafa iska. Dan inda kuma mai ya ƙare da kiga abincin ki can a madafa. Ta sake tunzura baki kuma ta ce ta je ta ɗauko abincinta a kicin ta zo ta zauna a tabarmar gefe. Hajiya ta fara cin abincin ba ta yi nisa a cin abincin ba kawai ta fara ƙyaƙya ta dariya har da su riƙe ciki. Lafiyar ki ko ƴar baba. Hajiya bari ki ji yau ne a shagon Bubalanta na ta gidan Baba Musa mai goro. Kin gane ta dai ko? Me ya faru da ita? Hajiya ta ambata. Ƴar baba ta sake kwashe da dariya sannan ta ce yau ma sun yi faɗa da Buba mai shago har da dukan shi ta yi. Da ƙyar aka kwace ta a hannunta. Hajiya ta riƙe haba tana faɗin to abin nasu har ta kai haka. To Allah ya kyauta ke kuma kar ki sake zuwa shagon tunda ba aiken ki akai ba. Ba ma na aike ki shago tunda kuma baba Alhaji yana mana aike daga birni. Kana sake ganin kin je shagon kin ji ko? Na ji ba zan sake zuwa ba. Yawwa Hajiya yaushe baba Alhaji zai haihu mu je birni kina? Yar baba ta faɗa tana wasu baki uwa bakin sa Saratu Fawu. Hajiya ta ce ban sani ba tunda kin taɓa jin namiji ya haihu. Kai Hajiya ranar fa da ya zo kin ga cikinsa kamar na mai gari. Kuma kin ga bentun mai raga ya kusa haihuwa kuma za mu yi fati cewa ƴar baba. Mene kuma fanti? Hajiya ta tambaya. Ba fa fanti ake cewa ba fati. Kuma dai me ku kuka sani? Hajiya ta kauda magana da faɗin. Kin ga tashi ɗora ruwan zafi mu yi ɗan wake. Ƴar baba ta tashi ta shiga kicin a birni. A safiyar Monday Amma ta tashi cikin sauri ta shirya ta yi kyau sosai cikin shiga a tamfafaffen and brown kwallo riga ta cikin sauri ta ce don sun makara za su je school kasancewa sun fara karatu a Federal University Bishop shekarar su ta farko kenan. Handle level suna karanta microbiology wasu na bakin da tana jira amma
sauri Amma take yi ta je wurin Mommy da Daddy sai musu sallama ta je dining ta yi breakfast cikin sauri bayan ta gama ta fita gate ta shiga motar su da Husna. Husna na mata kokan ta tsaye da su da sayi. Amma ta ce sorry ma Husna ko da suka isa school lecture ya shiga. Dutsen da yawa a waje da alamar hana shiga ne suka ƙarasa wurin students ɗin. Husna ta tambayi wata budurwa ta ce please ya hana shiga ne. Aurora ta yatsa na fuska tana mata kallon up and down ta ce za ki gan mu a nan ne idan bai hana shiga ba ne. Allah ba ki hakuri ƴar uwa cewar Husna. Wata kyakkyawar burbura da ke gefen su duk akan irin ta kuma ya faru ta cewa Husna kin ga ba hana shiga ya ba. Karan mun samu ya shiga ne shine muka dakata saboda sabon lecturer ne a gunmu yau ya fara ɗaukar mu lectures amma ta ce shine kuka tsaya a nan ya san ni sai na shiga. Budurwa ta ce ke ku fara kanki asiri ni na san waye uncle Ariam kawuna ne ba ku taɓa jin labarin sa a school ɗin nan ba ko mu fresh ne ba mu san ɗinsa ba amma all students na ji suna labarin cewa ɗan wulakanci ne idan ina ba ki shawarar kar ki shiga idan ba za ki ɗauki shawara na ba kuma ban hana ki ba bismillah. Amatullah akwai tsiriwa tsokana tsoro ba ta da haƙurin komai aka yi mata. Amma ta ce yau ina ruwa na kuɗi fa muka biya don a yi mana karatu kuma shi ma biyan sa ake salari duk wata. Kai ya san sai na shiga. Husna ce mu je. Husna ta ce a'a amma ni dai ba zan shiga ba. Salon ya dirga ni a gaban students su raina ni. Wannan sak Zainab an kan girman siya. Amma ta yi tsaki ta ce da tsaracciya kawai ta fuskar zakanta da ke hannun Husna ta tunkar hall ɗin. Sallama ta yi ciki a lokacin lecturer ya ba students baya yana duba littafi bai ganta ba amma da shigowar mutum ko da ya zo har ta samu kujera a gaba ta zauna jiya sa a nutse. Wow Amatullah ta taranta masha Allah sarki ya tabbata ga mai kowa mai komai da yayi wannan kyakkyawan halitta. Maganar sace ta dawo da ta cikin sanyin muryarsa yake cewa who came in just now? Aka yi shiru ya sake tambaya I'm asking who came in at this moment? Amma tana muzurai ta murguɗa baki ta da ransa ta tashi tsaye bata ce kuma ta kafe tana manyan idanun nan nata ya kalle ta sosai yana yaba kyanta a ransa ya ce get out of my class ya faɗa tare da nuna mata hanyar fita. Amma ta shaka fuska ta ce I'm sorry uncle Ariam. Lokacin da budurwar nan ta faɗi sunan ta riƙe sunan saboda sunan ya mata daɗi. Ita da mamaki yake kallon ta aka yi ta san ana kiran sa uncle. Dan yana tunanin za ta iya sanin sunansa ganin za ta ɓata mata lokaci ya mata tsace. I said get out of my class. Wayyo ya san ko ni da nake kwaso maka rahoto sai da 'ya'yan hanjina suka motsa. Ita ko uwar gayyar kawai ba sai ta saka masa kuka ba kuma bata motsa ba idan ta goshi. Oh my god wannan wace irin yarinya ce haka da tsaurin kai. Tsaki yayi ya fuskanci class ɗin ita ko ganin baya kallon ta yi masa gwalo ta zauna. Magana ya fara da alama introducing kansa zai yi ya fara kamar haka. Assalamu alaikum students. Wa alaikum salam. I'm Ariam Ibrahim by name. I'm here as your lecturer. Ina so ku sani ni mutum ne mai sauki idan kuka yi abin my rules and regulations. Zan ɗauke ku as my friend because I'm friendly to everyone. Ya ɗan jihar zuciya sannan ya ci gaba. But ba na yin da daƙiƙai marasa ganewa. A to, don kar ku ji na ce I'm friendly ku yi tunanin ni mangoro ne ku kuma kudaje. Murmushi ya yi wayyo kaɗan ya rage waya na ta faɗi na juya na kalli ɗaliban. Ai kowace baki a hangame. Shi na gani a bayan su bakin nan har ya wuce da lala ya ci gaba. An ba na son raini idan kar ku ji na ce friendly ku nemi raina ni. Idan na shigo lecture ba na wasa. In fact, school ma ga baki ɗaya saboda ba wasa ya kawo mu ba. I hope you are all understand carefully. Da ƙara da tambayar su. The students, yes sir, ya ce, good. And my rules and na ga an yi blessing timetable naku. And I was taking a focus from Monday to Thursday. Every Monday by 8 o'clock. So try as early as possible you should be all present before I'm in court. If I am present, no in, no out. And I love students who always ask questions.
ku tabbatar kuna tambaya na idan ba ku fahimta ba. Ya sake jan fasali. Please mu taimaki junanmu. An ya nuna Amatullah wata ta zuba masa ido ta mai da hankalinta kacokan a kansa ko ƙoƙarin motsi ba ta yi. A wannan ma da ya masa bai saka ta motsa ba ya ci gaba. Abin da ya sa na barki na ga za ki fata min ta ne ya sa na barki. Dan ba na hata da lokaci don karki tunanin kukanki ne ya sa na barki. Ya sake jan fasalin. Na so na ce sauran student da ke waje su shigo saboda ni mai adalci ne. Da na ga sun yawa idan na ce su shigo za su ɓata min lokaci sosai. Da ko a nitse duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa sannan ya ce, to masu mu a daidai wannan gaɓar za mu dakata.